To fa wata sabuwa yanzu babban malamin addini Shek Murtala Asada ya tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan ya je jihar Katsina ya buɗe aiki. Idan ba ku manta ba, a cikin satin nan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Katsina inda jama'a da dama suka fito suka yi tarbarsa. Amma abin da ya bata wa mutane rai cikin zuwan shi jihar Katsina shine inda aka buga fastoshinsa tare da na gwamnan Katsina da sauran manyan 'yan siyasa, inda aka rubuta cewa lalle Katsina babu korafi. Shine wannan kalma ita ce tema jama'a zafi, inda mutane da dama suka fito suka dinga faɗa albarkacin bakinsu, inda suka ce gaskiya duk wanda suka rubuta wannan fasta na cewar Katsina babu korafi lalle sun zalunci al'ummar Katsina, inda wasu suka fito kuru-kuru suka zagi shugaban ƙasar Najeriya, sannan kuma suka zagi gwamnan Katsina, inda suka ce lalle wannan abun cin amana ne kururu. Idan an ce shugaban ƙasa yanzu ba a ga mai gaskiya ba, kaga duk abin da ya faru a jihar Katsina kaga shi ba zai iya sani ba, domin na farko dai kun ga shi bai jin yaren Hausa, daga turanci sai yaren shi ne Yarbanci. To maimakon a ce da ya zo jihar Katsina lalle talakawa su fito su nuna kokensu da harshen turanci da kuma yaren su na Hausa, domin dai ai a cikin mabiyansa waɗanda suke bin sa lalle akwai masu jin yaren Hausa, za su ji menene ake faɗa. A'a, sai mutanen mu suka nuna cewa lalle Katsina suna cikin zaman lafiya babu kuma wani korafi kamar yadda suka rubuta. Amma kuma san duk wannan abubuwan da aka rubuta kowa ya san ƙarya ne, domin jihar Katsina duk ranar duniya babu ranar da za a ce 'yan garkuwa ba sace wani suka tafi da shi daji ba, babu ranar da za a ce 'yan garkuwa ba su kashe wani ba, ko kuma an ɗauki kuɗin fansar wani an je an kai a jihar Katsina. To kaga jiha wadda take cikin matsala yanzu irin wannan a Najeriya ita ce wai za a fito a rubuta irin wannan kalma akan ta. Haka kuma jihar Zamfara, haka yankin Sokoto yake, kuma kowa ya san irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kaduna. Shi ma irin wannan har-hare na ta'addanci kullum yana faruwa. To kaga ya kamata a ce mutanenmu sun ba da haɗin kai ne 100%. Idan shugabanni suka zo a nuna musu irin halin da ake ciki, ba wai an nuna cewa a'a ana tare da su 100% ba, sannan duk matsalolin da ake fama da su sai a ɓoye su an nuna cewa babu matsala. To kaga yanzu kenan irin wannan abubuwan da ke faruwa, kaga yanzu a ce babu laifin shugaban ƙasa kenan, domin menene abin da ke faruwa an ɓoye mishi ba a gaya mishi gaskiya ba. Ta ma ƙin shi rara Dauda ka hutu rara shi kanshi ya kamata a ce ya gaya mishi irin abubuwan da ke faruwa jihar Katsina, amma bai gaya mishi ba. To shi yasa dalilin da yasa lokacin da aka sace mahaifiyar rara, mutane da dama suka fito suka dinga murna cewa lalle sun ji daɗi da aka sace mahaifiyar rara, tunda shine ya fito ya waka ta cewa 'yan arewa suna godiya, inda aka ce wannan waka da na arewa suna godiya bai kamata a ce ya fito ya wannan wakan a lokacin da ya ta ba, domin ya san irin halin da ake fama da shi a Najeriya, tsananin yunwa, talauci da rashin sana'a. Wannan matasan mu ga san zube babu aikin yi, kuma rashin aikin yi dama shi yake kawo wannan sace-sace na garkuwa da ake da mutane. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share din bidiyon nan, ka yi like. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. To sai gashi yanzu kuma wai shugaban ƙasa ya taho Katsina. Abin takaici, abin bakin ciki, mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara, halin da suke ciki da ya kamata a hushe ma Allah da kuka, sai an ka gayyato hushan Allah, an ka haɗu maza da mata, ana kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana bushe-bushe, an ka gayyato wani jahilin mawaki. Shi kuma ya taho tare da mata ta miƙa ma shugaban ƙasa hannu, shugaban ƙasa ya taɓe da ita. Don Allah, wannan kaskanci na ko ba kaskanci ba? Waɗannan mutanen sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah, muna roƙon ka kama mu da laifin wawayen mu. Yana can suratul Isra'i, Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, in muna nuhin mu halakar da alƙarya gari, in muna son mu halaka shi, amarna mutura fiha, sai mu yi umurni ga mani'imta a cikin garin. Babban malami Ibnu Jarir al-Tabari ya ce amarnahum bi da'a, sai mu yi umurnin su wa Allah da'a, su nisanci sako. Ni zai faru bayan an yi amarna mutura fiha? Su ko fa fasa kofi ha, sai su yi fasikanci a cikin alƙaryar, su yi ta abin da Allah baya so. Fa hatta alai halqawlu, Allah ya ce sai kalmar azaba ta wajaba akan su, fadammarnaha tadmira. In darkake su darkakewa, Allah yana son ya halakar da alƙarya sai ya zama manya su kaɓanna. Don Allah, babu abin kunya yau ko gama garin mu. Ya kuke tsammani in dan kaniwon na ya gaisa da wata mata aure? Da yanzu dunnin bauron arewacin Najeriya hudu ba ta musamman za a yi cewa suna lalata, to ga shugaban masu lalata tarbiyya nan. Amma ni zai hana a yi mai martani? Shege kwaɗai, mai gida kwaɗai. Kuna fahimta? Muna roƙon Allah ya gyara muna shugabanninmu, amma Allah ya fahimta. Don wannan matsalar yana cikin abin da Allah ya la'ani banu Isra'ila, yana ta Allah ce lu'inal ladina kafaru
min bani isra'ila ala lisani daud wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin bani isra'il ala lisani daud ta harshen annabi daud wa isa ibn maryam da isa dan maryam zalika Allah ya ce wannan la'ana da mun kai musu bima asaw saboda sabon da sun kai wa kanu ya'taduna sun kasance suna tsallake iyaka me ya tsallake iyaka da sun kai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu sun kasance ba sa hani ga munkarin da sashen su suke aikatawa labisa ma kanu yaf'aluna tirda abin da sun kasance suna aikatawa ya Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauki arewa abinda aka zo ana yi jiya ko shekaran jiya ka tsana al'ummar da ke fama da rashin tsaro wasu na gudun hijira wasu sun ƙetara Nijar wasu ba su kwana gidajensu a wannan jiha kamata ya a zo jihar Katsina shugaban ƙasa ya ga babu kowa da ya zo ta rashi in ma an fito a nuna muna cikin baƙin ciki saboda ba mu zaune lafiya kuma jininmu na wuyanka a yi wasu abubuwa a amfani da midiya a amfani da hanyoyi mu faɗi damuwarmu don a yi mana ne maganin ta ba cin mutunci ba amma sai wani mawaƙi ɗan Katsina ya fito yana ta ƙarya saboda a bashi gida a bashi mota wai kuma an jima ka fito ka ce mutumin kirki ne ba mutumin kirki ba ne ba mutumin kirki ne kuma dole mu gaya kanmu gaskiya duk mutumin da damuwar al'ummar sa ba ta dame shi ba mutumin kirki ba ne annabi ya ce man lam yahtamma bi amril mu'minin ko bi amril muslimin fa laysa minna wanda bai damu da sha'anin al'ummar musulmi da halin da suke ciki ba annabi ya ce bai tare da mu waka hauka ce ka je ka duba waƙoƙin Shata mana ya gaya maka halin da ake ciki da amfaninmu da nomanmu da kiwonmu da asalinmu duk da ba ma goyon bayan kiɗa da waƙa gara waƙar Shata sau dubu da waƙar waɗannan makaryata na yanzu masu bin 'yan siyasa ɗan bidiyon mu haka suke mawaƙan mu haka suke haka al'amuran mu suke a arewa yadda ka san waɗanda aka yi wa baki wai kuma mutum ya ce wai kada a faɗa an ƙara an faɗa kuma za a ci gaba da faɗa ka yi abin da za ka yi ka narke mu mun ce ba daidai ba ne kuma ba daidai ba ne in za ku canja tsarin ku na midiya ku canja kawai ba mu daina fari ka zo ka ce wai yanki muna godiya da kidnapping yanki muna godiya da talauci da jahilci da rashin karatu kai malam ba mu godiya arewa ba mu godiya wallahi ba mu godiya ba mu gode ba kuma ba za mu gode ba sai an gyara ya ake wasu suna zaune lafiya mu ba mu zaune lafiya ya kai me ya faru akwai lauje cikin ne to amma ba ku yi amfani da media kun cikin ku da za a kirga yawan smartphone a arewa a Najeriya kila mun fi kudu yawan waya amma mai amfani ta sai dai yan yarinya ta zauna ta ɗau hoto haka ta tura yana da kyau saboda mai mawaƙi ya zuga ta soyayya ke ce wanda in ban tuno to ban ke bacci wannan shi da abin da ke koya mana soyayya ilimin jima'i inda iyayenmu ba su iya ba su haihuwa mu kai akwai abin da ka riga ka san ko ka yi tahsilu hasil kamar rana ta fito ne ka zo ka ce rana ta fito sai mu koma kallon ka makafi ne mu ai mun san ta fito to wanda ya nuna koya mana soyayya matsayin sa ke wato abin yana damuna musamman irin wannan gaba matuƙa Allah ka gyara zuciyarmu to wannan da yahuda ya ce dole ne amfani da midiya ya zama shine karfinmu na biyu daga ciki wa qad ahkama al-a'da'u min al-yahudi wan nasara al-qabdata 'ala al-ilam yahuda da nasara sun ma midiya wani irin damka a yanzu baka isa ka kafa tasha ba sai ka kafa da satellite ɗinsu wasu ko gwamnati ba yanzu misali sunna tv da sauransu a cikin satellite ɗin wa suke an gane yayi ba za ku iya ba sai kun jona da su bi ma'ana in sun ga dama za a daina mai za a daina kallon ku ko su sa muku dokokin da suka ga dama wannan facebook da muke takama yanzu ga shi muna yada wannan karatun ta facebook shi fa mai facebook bai yi don wannan ba an lura yi in ya ga dama zai cire mu zo mu ta zagi a banza ko ba haka ba haka mai tiktok a cikin waɗannan midiyan gaba ɗaya waye namu waye ka sani namu guda ɗaya to waɗanda suke maƙiyanmu sun riƙe midiya
riko na hakika, kai har al'amari ya kai ga abin da suka faɗa. Suka ce tun wancan lokaci ba, tun ma ana rubuta, ana taifin jarida ko ana rubuta ta da hannu. Suka ce inna sahafatan lati fi ajli hukumatil qa'ima, jarida da ke hannun gwamnati, suka ce hiyal quwwatul azima, ƙarfi ne mai girman gaske. An lura tun a wancan lokaci ba yanzu ba. Suka ce allati biha na'sulu ala tawjihin nas, da jarida muke samun fuskantar da mutane inda muke so su fuskanta, da media muke yi. allati biha nahsulu ala tawjihin